Bayan matsin lamba daga wasu 'yan Najeriya da ta kai har gudanar da zanga-zanga, Majalisar Dattijan Kasar ta amince da sashen dokar da ya wajabta aika sakamakon zaɓe daga rumfunan zaɓe kai tsaye ta na'ura ga cibiyar tattara sakamako na hukumar zaben kasar. To sai dai a wani kokarin hannu na mai sanda, Majalisar ta kuma ce aika sakamakon kai tsaye ta na'ura zai kasance hanyar farko ta aika sakamakon, amma idan an samu matsalar intanet, INEC za ta yi amfani da takarda a rubuce wajen aika sakamakon kamar yadda aka saba yi a baya. Ga dai karin hasken da sanata Mustapha Habibu ya yi wa wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar. Bayan kwashe tsawon lokaci wannan saboda korafi da mutum zai ce yau Aminu ya ci a Poli Uni wurin zabe a jan kira suna Abubakar a can aka kawo ci gaba akan cewa to duk abin da ke rika cilla sakamako in an gama kidaya a gaban jami'an tsaro, hukumar zaɓe da wakilan 'yan takara wata jam'iyyu. To yanzu sai zama aka jinkiri akan tabbatar da haka, zai zama 'yan majalisar wakilai su sun yarda da inda ne bayanin nan kai tsaye in an yi sakamako na acilla sai zama ainihin wato senate president wurin kaddamar da abin da ake yi sai zama aka dan samu sabani da abin da 'yan majalisar wakilai suka yarda da shi. Kuma jama'a suka to ana so a kumbiya ne da 'yan siyasa da wanda ba 'yan siyasa ba da 'yan takarar kwace ba a yarda ba ga kwamitin da aka bashi alhakin ai wannan gyaran ba sa shi a ciki ba, to kuma a majalisa ba a cika haka ba. Dole wani da aka bashi alhakin ya shugabanci wani kwamiti da aka sa na musamman in an zo gabatar shi ne za a sa a gaba. Kila akwai su bayani ma za a mai tambayoyi ya ba da a gaban 'yan majalisa, amma sai zama wannan wanda shugabanci na bangaren dattijan ya zama an kisa shi a cikin wanda aka gabatar. Ko a kira abin da aka niji wanda kuma mu a matsayin 'yan majalisa ba mu ji daɗi ba, wanda tun mun san wannan harka kuma ba haka ake ba. Kuma ya kamata ka gane cewa 'yan Najeriya ne ba irin da ba, 'yan Najeriya yanzu wanda ma ba ɗan siyasa ba ya san 'yanci shi. To muna neman afuwar mai sauraro bisa tutsin na'ura da muka samu kafin muryar sanata Muhammad Habibu daga Najeriya. Rahoton kungiyar yaƙi da cin hanci ta Transparency International ya nuna cewa Najeriya na matsayi na 142 daga cikin ƙasashe 182 da ke fama da matsalar cin hanci a duniya. Rahoton na 2025 ya nuna cewa a tsawon shekaru uku Najeriya ta kasance tana da maki 26 cikin 100 kacal. Transparency International ta ce tun daga shekarar 2022 kawo yanzu matsalar cin hanci ta ragu ne da maki 2 kacal a Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta sake bude iyakokinta da Nijar, Kebbi wato da Jamhuriyar Benin da kuma Nijar wato ta Tsamiya da kuma Kamba zuwa Tungar Jado. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto. Bayan kwashe tsawon lokaci wannan mashigi guda biyu na kasancewa kulle daga bangaren Najeriya, yanzu dai hukumomi a kasar sun tabbatar da sake bude shi, matakin da a cewar 'yan kasuwa daga jamhuriyar Nijar irin su Mustapha Malam Bara'u ya musu daɗi. To gaskiya za mu iya cewa abin ya yi, saboda alaƙoƙin ƙasashenmu na Afirka duka ba za su samu wanda suke so ba sai an samu 'yancin shige da fice na ko dan wace ƙasa daga makwabta kwa. Bododin to gaskiya ya kamata a ce an samu sauƙin lamari. Abdulsalam Muhammad manomi ne ɗan Najeriya da ke ganin akwai amfani kuma akwai illa ga ire-iren su manoma daga Najeriya. Ta hanyar bude bodar ne za a dinga shigo da abinci ta yadda farashin abincin da ke cikin gida zai ƙara komawa ƙasa. Ta bangaren harkokin kasuwanci abubuwa da dama su kuma za su ɗan haɓaka. Amma dai manoma su kuma gaskiya za su kare sosai su kuma. A yanda manoma a Najeriya ke ganin akwai matsala akan buɗe kan iyakar ta Kamba, Dr. Nasir Mai Nasara masanin tattalin arziki a jami'ar jihar Sokoto na cewa buɗe kan iyakar ba zai cuta manoma ba. Idan shi manomi a Najeriya nan zai kamar idan ya sayar da abu da tsada shine da a hanyar da zai samu riba kaɗai, ba haka bane. Buɗe bodin da aka yi da a takaice zai kawo ci gaba ne, saboda in farashi nan yana da tsada kaga za mu gano inda matsalar take, musamman wanda ake shigo da su sun fi arha. Dama dai 'yan kasuwa daga kasashen guda uku Najeriya, Nijar da kuma Benin sun daɗe suna fatar hakan ta faru. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, Arafa ya Hausa. Don gashi da Faruku Yabo, hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya NAFDAC ta kwace magungunan zazzabin cizon sauro na bogi sama da miliyan 10 da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum, waɗanda darajarsu ta kai kusan naira biliyan 3 a wani samame da ta kai kasuwar baje kola a jihar Legas da ke kudancin ƙasar.